ɗauko rake guda biyu, ga rake irin mai bakin bayan nan guda biyu, ko ma wani iri ne, ɗauko shi sanda biyu, kankare wannan ɓawon nasa guda ɗaya za ka kankare ka ajiye, da wanda ka kankare ɗin da wanda baka kankare su ba su sati ɗaya ka ga wanne ne zai lalace da Allah. Wanda aka kankare, ashe wannan abin da aka kankare shine izama maganin lalacewar rake zuwa wani lokaci, ko ba haka bane? Shi kuma da aka kankare masa wannan jikin, wannan iskar da kake zuka ta zo ta bi jikinsa ta lalata shi a cikin kwana 3, ga kuma wancan dan uwan bai lalace ba, to abin da aka kankare shi ɗauko shi ka ajiye shi a gabanka bai da amfani kenan, ko yana da amfani? Tun da yawa jikin raken amfani, to kuma ba shi da inda zai amfani? Ina tambaya. To wannan fa shine abin da ƙasashen turai suka ci gaba, suka fi ƙarfin barazanar lafiyarsu. Da abin da yake mai amfani idan aka nutsu, tafkir, tunani, shine zai ce wannan abin yana da amfani. Rabbana ma khalaqata haza batilan subhanaka faqina azaban nar. To da zaka ɗauko abin da ake kankarewar, ka zuba shi a cikin tukunya, ka kawo soɓo, ka zuba jan soɓo ko farin, ka zuba a ciki, ka tafasa shi, ka tace, ka kawo 'yar zuma ko sukari ka zuba ka sha. Wannan abin da ake zubarwa wanda ake kankare shin kai wannan ka gani. Ina da wani aboki maganin da yake fitowa kenan, duk wata cuta da za ta iya taba maka fata, da za ta iya huda jikinka har ta shiga cikin jikinka ta yi ma lahani, wallahi in ka sha wannan ka samu kariya. Ka samu kariya. In na fara jero maka sinadaran da suke cikin wannan bawon raken, bag na sugarcane, wallahi al'azimu za ka koma kansa kawai kai ta ɗiba kana sha. Idan ka nemi cuta ka kasa gano ta, ɗebi wannan ɓawon raken ka zuba shi a cikin tukunya, ka kawo jinja, citta, ka ɓararraka da shi a dinga shan ƙaramin kofi. Ba wai ma cutar ta bayyana ba, ƙonewa za ta yi da kanta, ka a neme ta a rasa. Shi sa za ga masu wayo kawai bayan raken suka daddatsa shi faffafaf sai su kama shanye shafa hau wannan ɗan abin da yake daɗe bakin. In ka je Saudiya za ga an yanke kan, an yanke ƙasan, an tura shi a wani inji kawai da zai markaɗe raken gaba ɗaya da ɓawonsa da komai, kofi ɗaya za a baka kawai ka sha kai tafiyarka, har ɓawon bayan ba kankarewa. Amma saboda ƙarancin bincike da muke yi, ga abin da zai amfanar da mu koma kan asalin bincike. Iskarmu ina yawan bayarwa, tana ɗauki iskar da muke fitowa, carbon dioxide, cuta ce, ƙwayoyin cututtuka ne wanda suke cikin iskar. Allah ya kallafa wa tsiro ya zuƙi wannan iskar tamu, in ya zuƙa ya bincika a cikin wannan iskar da muka fitar, ƙwayar cututtukan da suke addabar waɗannan mutanen, waɗanda nake cikinsu, hatta da wannan ba nin ba ne? Yanzu tana ta ɗiban numfashinmu, yanzu tana bincikawa me ke cikin numfashinmu, ta san yanzu ƙwayoyin cututtukan da ike cikin numfashinmu. Yanzu ɗannan zuƙo sinadaran da za ta amfanar da jikinta ta ba mu sha na maganin cututtukan jikinmu take, wallahi azim.